Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da safiya, barkanmu da sake haduwa a wannan channel mai albarka. So a wannan bidiyon insha Allah zan mana bayani ne akan wani sabon Launchpad da Bitget suka shigo da shi wanda ake cewa Bitcoin Improvement Project 1 wato BIP1. So shi wannan project din shine Launchpad na 4 da Bitget suka shigo da su a wannan shekara, wanda idan ba mu manta ba a baya an yi Launchpad akan BBO wato Panda Farm, wanda mutane da yawa sun samu alkhairi da shi a cikin watan February. Sannan bayan an samu alkhairi da BBO, sannan aka zo aka yi Launchpad na Hello World, wanda shi ma mutane da yawa sun samu ticket kuma alhamdulillah mutane sun samu alkhairi da shi. Sannan sai wanda aka gama a cikin watan da ya wuce shine ZZZ wato Go to Sleep, wanda shi ma mutane da yawa sun samu alkhairi da shi. So wayannan su ne project kwaya uku da aka yi Launchpad ɗinsu a baya kuma alhamdulillah mutane sun samu alkhairi domin project ɗin wanda suka yi participating an sayar musu cikin araha kuma sun sai da shi ko kuma ya yi tashin goron zabi, wanda hakan ya sa mutane da yawa sun samu alkhairi da yawa. Sosai yanzu kuma aka shigo da na 4 a cikin wannan shekara wanda ake ce mishi Bitcoin Improvement Proposals, wanda shi wannan project ɗin yana cikin wasu sababbin coins ko wasu sababbin protocols da ake cewa BRC20. Su wayannan BRC20 ɗin wani sabon improvement ne ko sabon technology ne na minting ɗin coin da aka shigo da shi. Kamar yadda muka sani muna da ERC20, muna da BIP20, muna da BIP2, muna da ERC720. So su kuma wayannan sababbin coins ne da aka fara minting ɗinsu a ƙarƙashin protocol da ake cewa BRC20 tokens, wanda suna amfani da ordinals protocol ne. Insha Allah za mu yi bidiyo akan menene BRC20 tokens. So ga wanda yake so zai yi participating a wannan project din na Bitget Launchpad, na farko in ya shigo cikin application nashi na Bitget zai zuwa nan wurin da aka rubuta mo, sai ya danna. Idan ya danna inda aka rubuta mo din nan sai ya shigo nan wurin da aka rubuta popular. Karkashin popular zai ga Launchpad. Idan ya danna Launchpad, abun ya gama loading, the next thing da zai yi sai ya shigo nan wurin gashi aka rubuta participate, nan wurin da aka rubuta participate sai ka danna. Idan ka danna zai nuna maka takaitaccen bayani a game da shi wannan project din na BIP1. So sun yi allocating BIP kwaya miliyan 1.800 ga wanda suka yi participating a wannan a wannan Launchpad din. Sannan tickets din da za a iya winning sun kai kwaya 18,000, kuma kowane ticket daya akwai number BRC da akwai number BIP da zai iya baka. So bayan ka shigo nan page sai ka zo ka nan wurin da aka rubuta register sai ka danna. Kana danna zai nuna maka registration successful. So bayan ka yi register abin da ake bukata shine shi ticket ana allocating din shi ne based on number na BGB da kake holding. Lokacin da kake rike da BGB a cikin wallet ɗinka na Bitget, to za a dinga dubawa ana ɗaukan mutanen da suke da BGB a daidai wannan lokacin daga jiya da aka fara shi wannan Launchpad ɗin zuwa GB wato 14 ga watan Mai ranar za a gama. So ana buƙatan aƙalla ya zamanto kana da BGB kwaya 2,000 a cikin wallet ɗinka. So ta yaya za ka yi participating ko ya za ka yi? Kana danna nan wurin da aka rubuta buy, zai kai ka kai tsaye inda za ka sayi BGB idan ma baka da shi. So yanzu registration already an fara. Ranar 14 ga wata za a yi raffle statistic, sannan za a yi raffle result zai fito, sannan a fara exchanging na tokens wato a ɗauki BGB ɗinka a baka token na shi wannan BIP ɗin. Sannan za ka iya ɗan takaitaccen karatu akan shi wannan project ɗin. So gashi nan total supply nashi 21 million ne, sannan an ware kwaya miliyan 2.100 ga baki ɗaya ga Launchpad. So wanda suka yi holding na BGB
daga cikin wanda suka yi holding na BGB za a raba musu kwaya miliyan 1,990, sai kuma waɗanda Allah bai sa sun samu tikiti ba su kuma za a rarraba duk wanda ya participating inda ya yi qualifying za a ba shi BIP token din, wanda an ware kwaya 210,000 domin yin wannan rabon ga wanda ba su samu sun samu ticket na winning ticket ba. So idan kana so ka yi bayan BGB kawai za ka danna na wurin da aka rubuta buy BGB. Misali idan kana so za ka iya sayan BGB misali kwaya 2,100, kwaya 2,100 USDT 985 ne. So za ka iya sayan na USDT 1,000 kawai, shikenan kai holding din ba wani dogon holding bane, kuma ba locking dinsa za a yi ba, za a bar shi ne kawai yana cikin wallet ɗinka, kar ka sayar, kawai ka ci gaba da rike shi a cikin wallet ɗinka. In sha Allah za ka samu tikiti na shi wannan Launchpad ɗin. To Allah ya bada sa'a, Allah ya bawa masu rabo sa'a. Assalamu alaikum.